ci abinci mai ake yin ba dan ne kwano ba. Kai, ban ba ku labari ba. Ashe yaran nan mudi muku zalaman me ne? Me gari? Ai da ta gidan mu ya zauna ana da bukaci in tashi yayi. Kai uwar sama haka take. Uwar sama haka take. Uban sama ran na a kofar gidan Alhaji Tanko. Na ganshi yana cewa siya mai mota titiri. Titiri ya ce Remisio Coco. Ai! Ubetede! Wakwana!